Jama'a assalamu alaikum. Yau zan yi mana bayani ne akan application ɗin da ake rubuta IB mai alkalami. So da yawa mutane na tambaya cewa yaya za a yi su rubuta IB mai ɗauke da alkalami yana rubutawa. Wannan ba komai ba ne, insha Allahu yau kun zo ku cikin gidan da za ku koye shi a cikin sauƙi insha Allahu. Amma kafin mu je ga aikin, da Allah ku daure ku danna mana subscribe. Bismillah. Yanzu mun zo ga aikin, ba komai bane illa ka shiga cikin Play Store ɗinka, za ka yi sacin Benami application. Wannan shine a sama, Benami whiteboard video maker. Idan ka shiga za ka yi downloading ɗinsa, da yake ni ina da shi a cikin wayata, kawai sai dai in yi open. Direct za mu shiga cikin shi. To idan ka shigo cikinsa, da farko abin da za ka yi shine ga alamar plus za ka taɓa ta. Idan ka taɓa alamar plus ɗin nan, zai ce maka name your movie. Menene sunan abin da za ka yi ɗin nan? To abin da za mu yi shine zan iya cewa art technology. Shine za mu yi aikin da za mu yi. Wannan shine sunansa, create movie. Sai mu taɓa create movie, sai mu shiga. Yanzu direct za mu shiga cikin wurin da za mu yi aikin. To ga wuri nan an rubuta sticker, text, BG, hand, music. Yanda za ka yi shine, da farko za ka shiga, idan kana so ka sa background sai ka shiga BG ɗin nan, yana nufin background. A ciki za mu ɗauko background ɗinmu. Idan image ne za ka ɗauko, kana da wani image na IB wanda kake so ka saka, ko kuma kalo, sai ka taɓa kalo. Kawai za mu sa kalo, for example wannan shine kalo ɗinmu, muke so ya zama background ɗin IB mu. Sai mu zo mu shiga cikin text. A cikin text ɗin nan sai mu rubuta, sai mu rubuta art technology. Sai mu ce insert, ya shiga kenan. To mun yi insert. Abin da za mu yi shine za mu taɓa rubutun nan namu, muna so mu yi moving ɗinsa ya koma wani waje. Sai mu tura shi sama, da hannunmu zai tafi. Abin da za mu yi shine sai mu danna alamar good ɗin nan na ƙasa. Wannan rubutu ya je, sai mu taɓa wurin da aka sa hand ɗin nan. In muka taɓa hoton hannu, zai buɗe mana hannaye kamar haka. Sorry network. Zai buɗe hannaye haka, duk wanda kake so a nan in ka taɓa shi zai ɗauka. Bari mu taɓa wannan. Yanzu mun taɓa wannan, za mu iya cewa play ga nan a sama. Kun ga ya rubuta. In muna so wannan rubutun namu mu canja hannu, za mu iya zuwa mu taɓa wannan, sai mu ce play. Kun gani? Duk irin hannun da kake so a nan, idan ka taɓa wurin alamar hannu, za ka ɗauko shi ka saka. Bari mu sa wannan mu gani, play. To haka za ka rubuta duk abin da kake so a ciki. In kana so ka sa wani sticker ne ma, za ka iya sa shi daga gefe. Yanzu mun taɓa wurin sticker, za mu ce drawing. In muna so mu zana drawing ɗin wani abu, ko people, ko mutane ne, ko kuma menene haka muke so mu saka, za mu iya zuwa mu ɗauki misali, mu ɗauki wurin people ɗin nan, mu ɗauki guda ɗaya. Tunda muna example ne, kamar yanzu kana so ka yi na soyayya, sai mu taɓa wannan mu gani. Idan muka ce play, kawai zai zana mana su bayan ya yi rubutun. Kun gani? Idan kana so ka sa music a cikin abin naka, za ka taɓa gefen music haka, kiɗan da ake sawa ɗin nan, sai ka shiga music. To ba za mu daɗe muna yi ba, za mu ɗauko wannan na farko. Ga shi nan Abdul Amdas. Kawai idan ka gwada yin play, za ka ji ya baka tare da kiɗan. To in kiɗan mu yayi, kawai za mu ce good. Sai mu je can sama, name your movie. Yanzu wannan sunan da muka sa, za mu iya maimaita shi a nan. Sai mu ce art technology, make movie.
za ka jira shi zai yi rendering movie, zai gama haɗa maka shi gabaki ɗaya. Yanzu zai yi mixing, idan ya yi mixing audio shine ya yi mixing ɗin kiɗan nan ya hau kan wannan abun. Yanzu abun mu ya ƙare, kawai sai dai mu koma cikin MX player ko kuma wani player mu duba mu gani. Yanzu bari mu shiga mu gani. Yanzu za mu shiga ga wurin da aka sa export, a nan za mu same shi. Ok, yana cikin benami ɗinmu, gashi nan folder ya yi suna, gashi abinmu yanda muka sa masa suna a card ya fita. To bari mu gani. To alhamdulillahi aiki ya ƙare. To dala ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar like idan kun ji daɗin bidiyon. Mun gode.